Na yi wani kanci abin da akwai ra'ayi a koyan nan kuma gida a kisa na gaba da kuma ku bi su ƙara koyan ku sannan ya ce ku guji wani ya ja hankalin ku zuwa na abu na ɓatancin rayuwa kamar shaye-shaye kamar wasu abubuwa na yawon banza ba mutumin da ke zama ya ci gaba a rayuwa idan ya biye waɗannan rayuwa ta banza ta shaye-shaye da sauransu ina fata ba za ku ba ma ƙaramar hukumar gwarzo kunya ba ina fata ba za ku ba ma jihar Kano kunya ba Najeriya musamman shi ma Professor Umar Abubakar Gwarzo ba za ku ba shi kunya ba kamar yadda na yi magana nan wata rana za ku tuno wata rana ku ce ai rana kaza Professor Adamu Abubakar Gwarzo ya turo da saƙo kuma an zo an gabatar mana saƙon nan kuma wannan abu mun yi amfani da shi kuma ga abin da mun gani a cikin rayuwarmu. Hannu tsawon na gode da abin da aka yi mana a makarantar nan gaskiya an ba mu gudunmawa sosai. Mun gode sosai muna godiya. A gaskiya mun ji daɗi Allah ya ƙara haske da buɗi da ɗaukaka Allah ya ƙara tare. Alhaji Adamu abin da ya mana an gode Allah ya albarka. Gaskiya mun gode mun ji daɗi Allah ya saka da alkhairi da wannan hidima da kai mana Allah ya daɗa arziki. Mun gode da Farfesa abin da ya mana muna godiya sosai game da ya kawo mana gina wani makaranta kuma ya kawo mana kujeru mun gode muna godiya sosai sosai. Abin da Abubakar Adamu ya mana Allah ya ƙara ci gaba Allah ya sa ƙara ci gaba wanda ya mana mun gode mun gode. Ni abin da zan ce a nan shi ne muna godiya kuma Allah ya kare su da duk sharrin maɗiyansa Allah ya ƙara azurta shi kuma Allah ya kiyaye shi a duk inda yake. Muna godiya ga gudunma da Alhaji Abubakar ya ba mu ta wajen yana mun ci gaba da karatunmu wurin jin daɗi ya ba mu kujeru da abin zama muna godiya Allah ya ƙara arziki ya ƙara ɗaukaka. Profesa Adamu Allah ya ƙara mai haske da buɗi kamar yanda ƴan uwana suka faɗa. Mun gode da abin da Adamu Profesa ya mana ya kawo mana kujeru ya gina mana makaranta da karatu muna jin daɗi. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Profesa mun gode a ganin sabon layin kara mun gode Allah ya saka da alkhairi. Da Alhaji Adamu Abubakar ya mana mun gode Allah ya saka da alkhairi. Allah ƙara buɗe Allah ƙara zaman lafiya. Mun ke sanar da Adamu mun gode Gwarzo mun da mun da yawanci a wannan gaggawa ta mu Allah ya shi albarka Allah ya ƙara arziki. Alai Adamu Abubakar Profesa muna jin daɗin abin da yake mana Allah ya ƙara ta mai harka babban alherin da yake mana. Sauran ɗalibai ma suna miƙo godiya. Karatu ba wasa ne akan titi ba ko? Dole ne sai an zanya dan sai an yi ƙoƙari an yi murmaya. Idan an zo aji a saurari abin da malami ya faɗa kan koma gida kuma a yi tisi. Yanda aka maimaita karatun har a rike wannan karatun domin wannan karatun kamar yadda muka sani shi ne abin da zai kai mu mataki na gaba kamar yadda na faɗa a rayuwa. Domin ko da cewa yawanci waɗanda ba su tsaya sun yi karatu ba suka biye wa yanar rayuwa to rayuwarsu ƙarshensa mun san baya ne. Saboda haka fatanmu shi ne nan gaba daga cikin ku muka cewa kuna fi jagorancin taimakawa hukumar sabon layin kara ƙaramar hukumar Gwarzo jihar Kano da ma duniya baki ɗaya. Mace ana faɗar sunan ku ana cewa likita wanci ana cewa lawyer barista wanci eh mace ana cewa engineer komai in na hau jirgi in ji an faɗi suna watakila a ce Fatima sabon layin kara. Kada ku ba ma ƙaramar hukumar Gwarzo kunya kada ku ba ma jihar Kano kunya musamman ma shi da ya zo yi wannan aikin na gina azuzuwa shi kaɗai kuma ya zo ƙara da bencina shi kaɗai da kuka ina ganin cewa an zaci da zai masa shi ne ba kasance mun yi amfani da wannan lokacin wani karatu yadda ya gamata mu zama cewa ban zama zakarai ba.